Saratu Okiyos, Saratu Okiyos, Saratu Okiyos, Saratu Okiyos, CEO mai martaba. Saratu Okiyos, kin zama tura bagardama. Saratu Okiyos, sama gaba dai maman huda. Amarya masu capacity, wallahi Saratu kin cira, tare bello ardu kin cira. Saratu Okiyos, Saratu Okiyos, CEO mai martaba. Saratu Okiyos, CEO Shabuit Okiyos. Saratu sannu masu girma, masu ado na nuna girma. Saratu ke muke wata ke mun san kin dara su girma. Baki bakin ciki da kowa, Saratu mun kira ki giwa. Saratu da misa da kakka mai jarumtar da ba kaɗan ba. Saratu kwan gaba take ta ga al'umma ba wai layi ba. Matar bello ardu masu adon zinari ba da wai ba. Saratu ko ina na ganki banki na je in risina ba. Banki na je in risina ba. Uban kiɗa ‘yan gai da giwa, masu adon nan dai da gawa, masu kuɗi ba ‘yan kaɗan ba. Saratu masu farin agogo, Saratu yau ke ce fa bango. Saratu masu farin gilashi, mai wanka ba tsegumi ba. Saratu masu ado da leshi, dumakiya ba su gardama ba. Mata ku fito ku duba, Saratu ta yi adon a baya. Shayi duka ku ba ta hanya, ‘yar gata ga mijinta giwa, ga mijinta giwa, ga mijinta giwa. Sama mamar huda ikon rabu ke kike muka ce babbar mace. Saratu kin zama to prominent yau ba wani cece kuce. Kin rike Allah kin rike sallah, wannan yardar rabu ce. Saratu kin zama to kwari bello arda kushi ya zamo baka. Yar gata ga mijinta gane na zo wakar na wallafa. Dole in yi wanke kokar mangiwa in zurfafa. Ke muke fahari gida da waje kin zambar gun rufa. Uwar marasa gata ina da bayani sai in mun haɗu. Lallai sai in mun gamu. Je mu Shabuit Okiyos, Shabuit Okiyos. Abuja ta kira, mu je mu Shabuit Okiyos. Mata da maza ku taho mu je, mu ararrashe mu rabarbaje. Akwai kayan 'yan zamani, kowa ya so bai zulumi. Da malami har malama, da alhaji har ma hajiya. In za mu adon girma ku ji, takalman ke ciraini, atamfar ke ciraini, melles na ke ciraini, shadda ta ke ciraini, akwai lesis na ke ciraini. Takalman mayan mata a gurin barma bayani, jakunkuna su ma alayi. Matar arbi ta zo da sauyi, adireshi na mu zan faɗo in kun ji ku zo ku yi sayayya. Mayan mata kar ku juya, muna na Dubai. Gimbiya Street a garin Abuja, a garin Abuja, a garin Abuja. Hajiya Saratu Okiyos, kanwar Sadiya Okiyos. Gaba maman huda, matar ardo mazan jiya. ASB ke tambura, yau dai na biya baitukan Hajiya Saratu Okiyos. CEO mai martaba kuma founder Shabuit Okiyos. Allah ya ƙara sutura, kin haure sama kan tudu, kin bar makiya na gangare. Allah ya ƙara martaba, maman huda ga waƙar nan na biya. Maman huda ga waƙar nan na biya, kanwar Sadiya Okiyos.
Tammat alhamdulillah. Alhamdulillah. 0913660 395.